ƙasata, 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 ƙasata. Yanzu za mu fara don kogi na bakin cikin ya kafe. Muna watan ririya saura kaɗan ƙasar ta kife. Ba ga 'yan siyasar ba, ba ga 'yan sarautar ba, ba gani da waƙar ba. A kai mu gari mu kula da mutanen da za su fata mu, don ba ta mu suke yi ba, kuma su ba aya ba, ba su zo a hadisi ba, kuma su ba Allah ba, ba ma'aikan Allah ba. Tun kan a haifi ni, a haifi kai, a haifi ke, tun kan a haifi su ma duk ƙasar take a yanda take, kuma san ba ta canja ba.